rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sallama irin ta addinin musulunci a gare ku masoya maza da mata. Arewa cikin Najeriya yanki na abin yin alfahari. Na yi rawa kun minki dukunce shamsu kuna nan tare. Ina so ne amfani da wannan dama domin tallata muku sabon kundina wanda ke dauke da abubuwan da sai kunne ya ji. Zamani ya yi ga abin kunya ya sassarge ni. Ya zance babu ni a kai loto ya riska ni. Guzirina kundi ne da ya sha bamban da sauran wanda kuka saba sauraro. Faɗakarwa, wa'azantarwa tare da nishaɗantarwa. Ni dai na samu guda ɗaya tauna more. Mai kyawun dirga gashin ta baki share. Kyau na ado na ce daga kanki kawai an gare. Kai na baki rika sai ki hane da kasala. Ku saurari zuwan shi nan ba da daɗewa ba da yarda Allah. Daga ni naku Shamsuddin Nasir Alali. Ina alfahari da kuma soya. In aka saba